man salaka sabilahum bi ihsanka ya halicci duniya baki daya da mutane da aljannu da kowa saboda su bauta mishi, kuma bautan nan su yi mishi shi kadai ba tare da wani abokin tarayya ba. Wanda ya bauta ma Allah ya bauta ma wani Allah ba, Allah ba ya karɓa ibada wadda za a yi mishi tare da wani, ko da ko ta hanyar ya ce, man amila amalan asharaka fihi gairi taraktuhu wa shirkahu. Annabi ya ce duk wanda ya yi wani aiki, amma aikin nan ba don ni ɗaya yayi ba, Allah ya ce ba don ni ɗaya yayi ba, hadisul qudsi ne. Allah ya ce na bar shi da shirka shi, ni ban bukata. Ana agana shuraka'i an shirki, ni ne kowa wadata daga cikin abokan tarayya daga yin tarayya da wani. Duk wanda za a hada da Allah to shi Allah mawadaci ne gare shi, bai bukata. Allah ya aiko manzanni don karantar da talikai yadda za su yi ibada. Da Allah ya halicce ka don ibada bai kyale ka haka nan ka yi ibada ba, sai da ya aikowa zai koya maka yadda za ka yi ibada nan. Ballai ka yi yadda ka ga dama. Inda cewa ɗaya yi ku yi ibada, duk abin da kuka samu sai ku yi matsayin ibada. Amma sai Allah ya aiko manzanni masu karantarwa, kuma cikin kowace al'umma, walaƙad ba'athna fi kulli ummatin rasula ana ibudullaha wajtanibut taguta. Kowace al'umma sai an ka aiko mata nata manzo wanda zai karantar da ita addini. Kuma manzannin nan sai Allah ya sabkar ƙarin ƙarfi, sai Allah ya saukar da littafai gare su don su yi hukunci da gaskiya da adalci tsakaninsu. Wannan hukuncin to yana surantuwa cikin maganar Allah. Ina ake samun hukunci? Cikin maganar Allah. Ciki aka samun hukunci. Duk hukunci cikin maganar Allah ake samun shi, cikin Qur'ani. Da kuma maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce. To nan ɗaya ake samun hukunci daga Qur'ani sai hadisi. Duk abin da aka yi hukunci da shi in ba Qur'ani da hadisi ba, to wargin yara ne, ba hukunci ba ne. Ba hukunci ba ne, ɗanyen hukunci ne. Amma da Qur'ani ɗaya da hadisi za a yi hukunci su zan hukunci. To wannan kuma ya ƙunshi hukunci ga abin da ya shahi ibadodi. Babu mai yi maka hukunci ga ibadarka in ba Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sallarka, azuminka, hajjinka, sauran ibadodinka, to babu mai yi maka hukunci a cikinsu in ba Qur'ani da hadisi ba. Yadda Qur'ani yace da hadisi sai kai haka nan. Ba ibadodi ba dai, har da mu'amaloli. Mu'amalar ku ta kasance yadda Qur'ani da hadisi ya ce. Mu'amala da kuma aqidodi. Aqida dole aqida ka ta zama daga Alqur'ani da hadisi. Idan aqida ka ta zama daga Alqur'ani da hadisi, duk komai ya lalace. Da shari'a, mi ash-shari'a wadda kake biye da ita, wadda Qur'ani da hadisi ya zo da ita. Kuma da siyasa, al'amarin shugabanci, dole siyasar ka ita ma ta zama ta musulunci. Ba yanzu siyasar mu ta dimokuraɗiyya ba ce, da ita ce ake amfani, amma kai dole ka sa musulunci ciki. A ƙarƙashin dimokuraɗiyya sai ka zama gwamna, ko ka zama shugaban ƙasa, ko ka zama ciyaman na local government, to a ji dimokuraɗiyyan nan ka yi musulunci aiki. Wannan yi cikin ƙarƙashin dimokuraɗiyya lalura ce kawai, ba wani abu ne lalura ce, dama dimokuraɗiyya kishiyar musulunci ce. Amma gidanka in ya lalace, hita za kai daga cikin shi ka koma wani wuri, ko gyara shi za kai. A ka shiga cikin ƙazantar nan, dole da za a yi ka gyara gidanka ya tsabtatu. Bakin yadda kake iya gyara sai ka gyara.
ba wai ka kyale ce ta ƙara ƙazantewa ba. To ƙasanmu gidanmu ce, ba yadda za ka yi ka bar ƙasar, dole da kai za a zauna, ashe don haka dole ne ka yi abin da zai ainihin taimaki addininka, ya taimaki al'ummarka, ya taimaki rayuwarka da rayuwar musulmin duniya, da rayuwar musulmi baki daya. Da wannan da sauransu daga cikin al'amuran mutane duk su zama akan karantarwa alkur'ani da hadisi. Ibadodi sai wa da Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu wanda zai zo ya ce sallarka ta inganta ko ta ɓaci in ba manzon Allah ba. Kwace maka batala salatuhu ka ce ina ya samu, sallarka ta ɓaci, to idan ni da wani dalili, da wani dalili? Aure ya mutu na gashe shi, saki uku ya mata, kai katon banza, don ya sake ta saki uku sai aure ya mutu, kuma gaba ɗaya ce na sake ka saki uku. Duk mallaman malikiya in an ka zo sai su ce aure ya mutu sai ta yi aure. Kaga ba ilimi bane, jahiliya ce. Kashe mu mutum aure wai a ce sai ta yi aure ta hito don ya yi mata saki uku gaba ɗaya. Sai dai a yi mai wa'azi a ainihin tsawace shi ya yi bid'a, don saki uku bid'a ne. Amma a musulunce saki guda ake mai da shi. Shi yasa ko ɗan al'ada suna kashe mai aure sai a ce wurin lukuwa. Su shina gyara mashi. In ya zo saki uku ne, to a kai sakin daban-daban ko ko gaba ɗai. Ce gaba ɗaya ta ɓata mai rai nici na saki ki saki uku. Sace to ta hika ma auren ka igiya biyu, saki guda kai. Kaga ana an yarda a zo wajen loko tun da ɓata auren ka an kai, ɗan al'ada ya ɓata maka aure, ɗan bid'a. A cikin wannan ne in an ka zo sallar jana'iza, duk ɗan malikiya abin da ya karantawa alhamdulillahi allazi amata wa ahya, alhamdulillahi allazi yuhyil mauta lahu al-azmatu wal mulku wal qudratu wa bai karanta Fatiha, sai karanta surutu kawai, bai karanta Fatiha. Kuma wanga surutun ba daga ma annabi an ka same shi ba. Wannan ma ahsanahu sahibu risala, haka mai zuya yace, wai abinda ma'abucin risala ya kyautata ka ce haka, to ma'abucin risala an ka aiko da addini, to ina ruwanka da abinda mai risala ya ce ga abinda annabi ya ce. Annabi ya ce duk sallar da ba a karanta mu Fatiha ba fahiya khadajun bari ce, a haihi ciki bai isa haihuwa ba bari, to duk sallar da ba ta da Fatiha bari ce. Da yawa aka zuwa a kira mutum ya yi mataccen ka sallah alhalin ka je ka turbuɗe shi ba a mai sallah ba. Don wanda an kai sallah ba a karanta Fatiha ba a mataccen shi sallah ba. Don haka ku bar kiran 'yan malikiya suna sa kuna turbuɗe mataccen ku babu sallah. Ɗan malikiya bai yarda da a karanta Fatiha ga sallar jana'iza ba. Bai yarda ba, saboda tsuraren malikiya shi ba wata hujja gare ba, sai dai ɗan malikiya na. A malikiya kuma a wurin shi daidai take da Qur'ani, daidai take da hadisi, don takwale shi, don zama ne takwali. A ibadodinmu gaba ɗaya dole hukuncin su ga Qur'ani da hadisi yake. Na sha ruwa ban sani ba, na mance ga azumi, ɗan al'ada sai ya ce to ba akwai ramko ka fara a babu. Haka ɗan al'ada ɗan bid'a ka cewa ɗan malikiya. Duk ɗan malikiya ya ɗan bid'a na. Wanda ya riƙi malikiya kamar Qur'ani to ɗan bid'a ne. Amma akwai 'yan malikiya na sunna waɗanda suke inda malikiya ta yi daidai da alƙur'ani suna tare, inda ta saba ma ƙur'ani sai su aje. Amma duk wanda ya riƙi malikiya kamar ƙur'ani wannan ɗan bid'a ne, kuma su suka fi yawa. Saboda sallah to azumi kam lalle ya ɓaci, amma dai ramko ɗaya ka kai babu kafara, to ce shi kafaran ma, ce mai yayi kafara. Ga annabi sallallahu alaihi wasallam da baki ne yana cewa man nasiya fa huwa sa'imun fa akala aw shariba fa inna ma at'amahu Allah wa saqahu. Annabi cewa wanda ya mance yana azumi
ya sha ruwa ko ya ci abinci, Allah ne ya ciyar da shi ya shayar da shi. Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi. To shi annabi ya ce Allah ya ciyar da shi ya shayar da shi. Ga wata riwaya ce babu ramko gare shi, riwaya Ahmad. Ba ramko. To kai ko sai ka ce ya ranka. To ina ka samu ya ranka? A ina ka samu? To haka ibadodinmu gaba ɗaya an daidai mu bi su. Duk hukuncin da aka kawo mun kaga babu hadisi, ba Qur'ani ba hadisi, sai mu ce wanga ɗanyen hukunci na Allah ya gafarta mu wanda ya shi, amma ba aiki da shi. Shi wanda ya yi shi bakin fahimtar shi. Kai ko ka fahimci hukuncin ya saba musulunci, ya saba musulun annabi, shi yana da uzuri don bai gani ba, amma kai ka gani, sai ka ce bari in bi shi haka nan cikin bata, ido rufe. Ba abin kowa cikin bata. Duk wanda ya zo da abin da ya saba wa alkurani da hadisi ba abi ne. Haka nan sauran mu'amaloli baki ɗaya, aure, ciniki, saye da saisuwa, jinga, da duk sauran abubuwan da an na mu'amala ana yin su ne daidai karantarwa alkur'ani da hadisi. Kuma yin su haka nan ɗai shi a zama lahiya. Shi ɗai na a zama lahiya. Ba zama lahiya sai an yi haka nan. Misa kuke ganin mutane suna ta wahala ga abin da ya shahi aure? Wahala su sun kasa kansu, kuma dole su wahala. Duk wanda ya suke alkur'ani da hadisi dole shi wahala. In Allah ya bani ɗiya 100 na aura, ina da na haihi ɗiya 100, ina da na sani daga haihuwarsu. Tun da ba wahal da kai na zan yi ba, ka zo ka ce kana son ɗiya da, to ban kai ma ko ebben. Ban kai ma komi, kuma kai Allah ya ce kai mata kayan ɗaki. In ka amince gata, ka zo ka yanka mai sadaki 5,000. Ga matar shi nan, duk lokacin da ya shirya gida ne, ya shirya kayan abincin shi, ya shirya kayan shi na shimfiɗa, shi kenan ya taho gata nan. Ka huta ko baka huta ba? Shi wannan kayan ɗakin shi an ka azama, mijinta mai aure shi an ka azama. Shi an ka azama. Ya gina mata gida, ko ya kama haya, ko sannan kayan ɗakin ta ya sai mata kayan shimfiɗa, ya sai mata ainihin kayan aiki na abinci. Ba sai a ce mutum namiji sai ya wahala. Kamin a zo a yi aure sai an yi kare jini biri jini. Kowa ya yi wahala, a gama da ƙyar da su ɗin goshi. A zo ana ta barka, to barka da arziki, saboda an san an wahala. An wahala, kuma wahalar da take ta banza. Duk wahalar da baka samun lada ta yabbe, ai wahalar banza ce. To wahalar nan wadda baka sa kanka ba, Allah bai baka lada a kanta. Allah bai baka lada, sai abin da ya saka. Aqidodi dole aqidar ka ta zama min alkitabi was sunna, da Qur'ani da hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shar'antawa haƙƙin Allah na. Babu mai shar'anta maka abu ya zan shari'a in ba Allah ba. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Suna da wasu abokan tarayya ne waɗanda suka shar'anta musu wani abu da addini na addini wanda Allah bai yi izini ba game da shi. Ashe duk wanda ya shar'anta maka wani abu kabbi wanda Allah bai yi izini ba annabi ya zo da shi ba, to ya zan Allah gare ka. Ka tara shi da Allah, ka ɗauki haƙƙin Allah tatacce wanda shi dai Allah da shi ka ba wani Allah. Mallaminka ya ce ina ruwan Allah da mallaminka. Hukunci ga abin da ya shahi aƙida shine farkon abin da manzanni sun ka fara da'awarsu da shi, ingantar da aƙida, kuma shine suka fara kiran mutane zuwa gare shi. Ga annabi Yusufu alaihi salam, ɗan annabi Yaqubu alaihi salam, ɗan annabi Ibrahimu alaihi salam, gashi yana wa'azi kuma a gidan yari, yana wa'azi a gidan yari.
yana kiran abokan zama ne cikin gidan yari wanda sun ka shiga tare da shi su biyu yaran sarki su biyu da mai dafa ma sarki abinci da mai shayar da sarki giya sai gashi ya nemi musu wa'azi bayan sun tambaye shi fassarar mahalkin da sun ka gani kowane su ya mahalki suka zo suka ga ma annabi Yusuf na yi mahalkin kaza na yi mahalkin kaza to annabi kami ya ba su amsa annabi Yusuf sai ya tsaya tukuna bari shi musu wa'azi kuma wa'azin nan na aqida zai masu duk garin da an ka tayi harkon wa'azin da za a yi musu na aqida ba su sani ba yanzu ta da hankalinsu za a yi sai ka ji mallamai suna ta kwaskwarima maimakon a sako musu aƙida kai tsaye to yanzu ai kamata yayi a fara musu da alwala da tsarki da sallah to mi amfanin alwala da tsarki da sallah da azumi ga wanda bai san Allah ba wanda bai da aƙida ko ka karantar da shi alwala da sallah ba wahalar banza ka yi ba farko ka sanar da shi Allah ka sanar da shi Allah tukuna sai ka koya mishi aƙida to daga baya bayan ya san aƙida to sai ka zo ka karantar da shi sallah da azumi da zakka da sauransu amma bayan aƙida duk abin da an kai in ba a yi aƙida ba in ba a karantar da aƙida ba duk wahalar banza ce lokaci guda za a zo a bata to kami annabi Yusuf ya karba musu sai ce musu ya ku abokaina na zama gidan yari ina tambaya ku shin alloli daban-daban da ake bauta ma shin su sun kahi cancanta bauta ko Allah abin bauta marin jayi shi kadai tambaya ya kai musu shin alloli daban-daban a bauta ma duci a bauta ma icce a bauta ma mi shin su suka hidacewa ko Allahn da aguda shi kadai marin jayi wanda ya hi ƙarhin komi sai annabi Yusuf ya ce musu to ba wani abu kuke bauta ma bayan Allah ba duk abin nan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba wata tsayata ba sunan naki ne kawai waɗanda kun ka kirkiro kun ka ba su kace abin bauta na in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan ai Allah bai saukar da wata hujja ba game da bautar su kai da kake kiran Tijjani kai da kake kiran Sheikh Usman bin Fode kai da kake kiran Muhammadu Rasulullah kai da kake kiran Abdul Qadir al-Jailani wanda yayi tsere da Allah wai Abdul Qadir al-Jailani ya hau doki Allah ya hau doki dokin Abdul Qadir al-Jailani sai tsere mana Allah ya rike baki sai ce amma kuma ba abin mamaki na ba bawa na zababbe fi ci wali na wanga ha cikin littafan yan kadiriya mazurwa cikin littafan haike ka tayi wado a kira Abdul Qadir al-Jilani Abdul Qadir al-Jilani ahlus sunna ne tsintsan ahlus sunna ku samu Gunyatul Talibi wanda ya rubuta sai ku ga yayi hukunci da cewa Allah yana sama wanda duk yan tijjani yan kadiriya ba su da wannan ba cewa da suka mu kadirawa ne kun san da in an ka zo ana sanarwa me ake kiran mutane ya kadirawan shehu kuna jiyawa kadirawan shehu ka ji cin mutunci kadirawan shehu wai haka aka shela sarkin kadirawa ya gaishe ku amma kuma sai a ce sarkin musulmi ya gaishe ku bayan gaisuwa kuwa abin da yace a sanar sheku sai ka abin da zai faɗa gobe ɗan an tashi kowa ya tasan ma masallacin idi wajen roƙon ruwa sadda ba a kawo wanga gunkin da ya hana roƙon ruwa ba shi gaba ɗaya ya kashe wannan sunna to ya za a ce mu musulmi kadirawa kuma sannan in an ka zo kuma sai a ce sarkin musulmi ai kamata ya ce da wanda an ka ce din nan kadirawa kuma a ce sarkin kadirawa
to sarkin kadira mi kai shiga musulmi ai kadiriya ba musulunci bace kuma kadiriya ba ruwan Abdul Qadir da ita Abdul Qadir bai yi kadiriya ba sunna yayi ku yan bid'a ne kuke kiran kanku yan kadiriya kun saba ma Abdul Qadir ga aqida kuma sai ku ce wai ku kadirawa ne kuma aqida ku ba guda ba kamar waɗanda da kace mu malikawa ne amma aqida su cewa Allah bai sama shi ko Imam Maliki aqida shi Allah na sama kaga ƙarya suke duk wanda ya ce malikiya ne shi ba malike ne amma bai yarda da Allah na sama ba ƙarya ya kai munafikin Allah na ba dan malikiya bane malikiya ƙarya ce don haka sai ya ce musu ku abokaina na zama gidan yari shin ina tambaye ku alloli daban-daban gumaka da ake bauta ma wannan shi su suka ko Allah da abguda marin jayi yace to duk abin nan da kuke bauta ma wanda ba Allah ba wani abu ne face sunan naki ne da kun ka kirkiro kun ka samu su da ku da ubanninku gado kun kai na bautar wani Allah kuma Allah ba ku da wata hujja ma anzalallahu biha min sultan Allah bai saukar da wata hujja ba game da bauta masu to wa hukunci yake ga rai hukunci yana ga Allah kuma Allah nan yayi umarni ga ku bauta ma kowa in ba shi ba wannan kuma shine addini miƙaƙƙen addini tsarkakakke miƙaƙƙe wannan addini na ba a bauta ma kowa sai Allah amma mafi yawan mutane ba su sani ba don annabi Yusuf yana musu wannan wa'azi su mutanen Masar ne da yawan su mushrikai ne saboda haka kun ga annabi Yusuf ya yi musu wa'azi akan aqida farkon haduwa ta da suwa suna tambaya ta sun yi mafalki sai maimakon su fassara musu mafalkin sai ya tsaya ya kira su takuna don ya san ɗayan mafalkin nan musiba ne gare shi amma in ka ga alamun mutuwa ga mutum mi kake mishi kai kokarin aza shi ga hanyar Allah don ya bar duniya bisa ga hanyar Allah ba shi yasa annabi yace in mutum ya zo lokacin mutuwa ku laƙana mishi la ilaha illallah don duk wanda ya faɗe ta ƙarshen rayuwa ta to aljanna ne makomashi saboda haka shi annabi Yusuf ga fassarar mafarkin nan ya san gudan ƙarya ta ƙare wanda yake shayar da sarki sai ya guba ko wanda ke dafa sarki abinci gudan mai shayar da sarki ne guda kuma mai dafa sarki abinci gudan ya sa guba gudan bai sa ba to ya san wannan gudan mutuwa zai yi don tsire shi za yi to mi a taimakon da zai yi mishi tukuna ya yi ƙoƙarin aza shi akan aƙida tun da zai bar duniya ya aza shi akan aƙida don haka sai ya kwankwada mai aƙida tukuna ya gwada mai Allah duk abubuwan da ba aka bauta ma waɗanda ba Allah ba aikin banza ne ya gaggaya mishi aƙida sosai to haka aka son harkon haɗuwarka da mutane ka kira su zuwa ga aƙida innaka ta'ti qauman min ahli alkitab falyakun awwala ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah haka annabi ya ce ma Mu'adh ko Ali ko harkon mutane man zaka zo musu mutane ne ahli alkitab harkon abin da kira su zuwa gare shi shine shahadatu an la ilaha illa Allah ashe kun ga aqida ita ce harkon abin karantarwa masu wa'azi ku karanta da mutane aqida ba ku ka sa su karɓa ba Allah ka sa su karɓa ga ku ga cewa wanga abu ya yi tsauri gare su ku karanta musu shi haka nan to ya yi tsauri ya an kai ka gane duk wanda ya gane ƙarƙashin izala da tsaurin ya karɓa a ƙarƙashin izala ko karɓe aƙida da zahinta ya karɓe da sadda ana karantawa innamal mushrikuna innamal mushrikuna najisun tun wa'azi na bako aka gaya musu mushriki danyen tutu ne najisa ne da haka mun karbe ta da zafinta saboda aqida wadda take haka na ake karantar da ita ba a canzawa wata hikima da za ka yi hikiman banza ta kwankwada musu ita yadda ta zo daga Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam
dura musu ita haka nan kai ko kabar Allah ya nashi aiki don ba aikin ka faɗi an naka kowa ba ka yi shiryarwa ga annabi sallallahu alaihi wasallam da Abu Talib ka ce la ilaha illallah kalma wadda zan yi hujja da ita ranar alkiyama in roƙa maka Allah ya gafarta maka amma Abdul Muttalib Abu Talib Allah bai nuhe shi da musulunta ba yace wa ana ala can ga baki ne wa ana ala millati Abdul Muttalib yan mutu kahiri ya mutu yana kahiri bai yadda ya karɓa la ilaha illallah saboda haka aƙida ita ce abin karantarwa kowane lokaci to hukunci ga ibada ga hajji da sauransu alwala da sauran abubuwa duk mu riƙe su daga maɓuɓɓugar su tatatta shine alkitabu wa sunna tun ba su gurɓace ba sun ka shiga hannun 'yan wurwuru hannun 'yan baranda mu riƙe su daga marmaransu suna madararsu daga alkur'ani da hadisi mu riƙe hukunce ibadan mu na wallahi in ka tsaya qala fulanun wa fi zalika taraddudun wa fi zalika ta'wilatun sai dai a bata maka kwakwalwa kawai kada su kama ina ma da kama an ce maka ta'wilatun taraddudun aqwalun wani ya ce kaza amma babu magana manzo Allah wani ya ce kaza qala sufununu qala ibn majishuni qala asbagu qala wa nan za a raba maka tunani to wai shi manzo Allah shi bai da hurumi waɗanga a ƙawalu wazo da su kana karanta maka waɗannan ƙala wani sai ka sa ƙawa ka shure kai karanta min al'ilmu ƙala Allah ƙala rasuluhu ƙala sahabatu hum ulul irfani kai ilimi Allah ya ce manzo Allah ya ce suwa ilimi a wannan tatsuniya ce ga ta nace mallan wani ya ce amma ba kami annabi ya ce ba in mallamai sun cika duniya tun da sama har ƙasa sun ka faɗi magana ta saba wa maganar manzon Allah duk kawai aka sa a shure ta kuma wanda ya kasance a kan shi sai a ce shi a banza bai bisa ga alkitabu wa sunna in kana bi jahili takwali dabirtacce ba ƙauye wawa riƙe wanda ya riƙe littafan fiqhu su ɗaya yake karatu bai karatun hadisi duk wanda bai karatu hadisi bai gane addini bai gane addini wai sahibu risala ya ce la ya jalisu li ya kuma in ya ta wurin sallah ba zai zauna ba don ya tashi tsaye sai dai da yaka tasowa da goshi ne haka zai miƙewa sahar babu jalsatul istiraha gashi cikin sahihul bukhari gashi cikin sahihu muslim gashi cikin sunan abi dauda gashi cikin sunan tirmidhi jalsatul istiraha wanda malamai suke ce mai jalsatul istiraha al istiwa'u daidaituwa ga wutiri sunnan manzon Allah da sallallahu alaihi wasallam amma sai ka ji dan al'ada ko zama hudu suka cikin sallah kowa dai ya san sallah azhar zama biyu ce to zama hudu suka yi jahili bai iya suka addini ba a yanzu wata sallah aka mai zama hudu na ga irinsu masallaci kaza na ga ana haka na shi yasa in ka wanda za ka gane ba ƙauyen sallah baƙo ne in an ka taso ga wuturi sai ga ya zabura ya wuce to dan kaga wancan an bashe shi ba mini ba ƙauye ne bai yi sallah ba an taso a zauna shi ko ya tashi nan za ka gane takwali saboda shi bai sani ba ko da ya karanta risala ba ilimi ya karanta ba dan ka karanta risala ka karanci hukuncin da mai risala yayi baka karanci na annabi ba sai a ce kai ilimi ba ilimi bane haka nan zakka yadda annabi ya karantar haka na ake yi haka na aikin hajji za a yi shaida annabi ya karantar
hajji. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi aikin hajji, ya ce khuzu anni manasikakum, ku riƙe ayyukanku na hajji daga gare ni, ku riƙe manasikakum daga gare ni, ayyukanku na hajji. To amma yanzu an ka zo hadde Sokoto, aka tara malamai, aka yi kwamitin fatawa na aikin hajji, sai ka ji gungumin mallami ya ce to tun yanzu kun gani ga ku kawo muna rikici, duk wanda zai ba da fatawa to ya ba da ita alama zahabi imamina Malik. Gakka kawo fatawar da ba Imamu Malik ya yi ta ba ta cikin mazhabin Imamu Malik, ka rikitar da mutane. To duk mutanen da aka rikitarwa da hadisan annabi mi amfanin su? Mutane na? Ba mutane bane. In dai hadisan annabi na rikita ko ina kun ka zama mutane? Ai annabi da shari'a an ka aiko shi, ba rikitar da mutane an ka aiko shi yayi ba. Annabin shari'a na. Kuma kaka cewa hadisin shi na rikitar da mutane dan dai kana takwali, don dai da birta ta yi maka yawa. Abi maslaha, wai annabi shi bai san maslaha ba. Abinda harshen kake cewa harshen halinka. In ka ce a aji hadisin annabi abi maslaha, to abinda kake cewa da lisani na harshenka na halinka, kamar kana cewa shi annabi bai san abinda an maslaha ba. Don haka duk abinda ya amso ga Allah haka yake jewa mutane shi. Kai ma annabi adalci, kawa kanka adalci ba kai ba. Don haka kana cikin wahala, kana cikin musiba. Don haka aikin haji ga annabi ake karba, yadda annabi ya karantar haka ake yi. In ka yi haji akan malikiya, to koma in ka samu kuɗi, koma ka yi haji bisa ga sunna, na sunna, don can malikiya ka yi. Yanzu ko an gaya maka malikiya ba yayin yanzu na ba, ba yayin lokacin manzo Allah na ba, tsohon yayi na, amma wanda bai kai lokacin manzo Allah ba. Yanzu ba ta kwali ba wadan malikiya ba Allah ya saukar da ita ba manzon Allah ya karantar da ita ba. In ka ce ina an ka samo ta, an ka tambaye ka ina an ka samo ta, kuma ba ka wadda inda an ka samo ta. Ai munan mutanen Najeriya, mutanen Masar, mutanen kaza, munan yan yamma, mutanen malikiya na gaya maka. Duniya duka ba ta Allah bace. Wane na yace ku nan ga ku zama malikawa, Allah yace ku manzo Allah. To abinda Allah bai sa manzo Allah bai sa kaka zo ka lika muna, kuma kace dole sai mun yi. Kuma wa zai biyan mu? Kai da ka biyan mu ko Allah? To Allah dai in shi ka biyan mu to bai sa mu ba. In ko kai ka biya, to ka faɗa mana matsayin da aggare ka wurin Allah wanda za ka biya mutane ibadar da kasa so da Allah bai sa su ba. Faɗa mana matsayin ka wurin Allah. Kai ka yi mutane hisabi. Ina ka ga ladar da za ka ba su? Ina haka azabar da za ka yi masu? Saboda haka in kace ayi kaza, kai kace ba Allah da annabi ba, to wannan magana taka magana banza ta ba a saurara maka. Don haka mu malikiya ba mu malikiya, annabi sunna annabi muke yi. Duk abin da malikiya ta zo da shi, in dai sunna annabi ba ta zo da shi ba, mu abin da muka yi kawai sai mu sa kafa mu shure. Wannan hada mu kowa. Kuma in akwai wanda ka tabbatar da inda an ka samu malikiya ga alkur'ani da hadisi, to ya zo ya yi mana bayani. Bid'a ta malikiya bid'a. Dole ne a riƙe komi na ibada daga alkur'ani da hadisi, ingantaccen hadisi. Misa ake yin haka? Don aiki da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, manzon Allah ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sallu kama ra'aytumuni usalli. Ku yi sallah, wannan umarni na ga duk mutanen duniya baki ɗai, maza da mata. Ka san yan al'ada ce suka yi, to mace ba ta bayyana na karatu wurin sallah don sautin ta al'aura na. To gawa yake al'aura? Tana cikin ɗakin da tana sallah ta bayyana karatu, kace ai sautin ta al'aura na. Asalin sallan mace ba cikin gidanta ba, cikin ɗakinta. Kuma ka ce sautin ta al'aura na, kenan Allah yake al'aura gare shi da ka jinta ko? Amma tana hitowa kasuwa ta yi sayayya.
na saye kaza wannan baka ga cewa sautin ta al'aura na ba sai ta zo wurin sallah dan dai kana da abitacce to a mace ba ta bayyana karatu ba ta bayyana duk inda namiji ka sallah yadda namiji kai haka nan mace kai sallu kama ra'aytumuni usalli umunni ne da maza da mata kowa ya haɗe maza da mata duka wanda annabi ya faɗa din nan sallu kama ra'aytumuni usalli wannan hadisi ne na Bukhari da Muslim muttafaqun alai sannan da cewar da annabi sallallahu alaihi wasallam yayi a wajen aikin haji yace khuzu anni manasikakum hadisin Muslim ku rike ayyukan ku haji daga gare ni ku rike ayyukan ku na haji daga gare ni ashe ba wanda ake karba aikin haji daga gare shi in ba manzo Allah ba don haka duk wanda ya maka fatawa ga aikin haji ka ce haka manzon Allah ya yi in ba haka manzon Allah ya ba to faɗa min ta manzon Allah in bai faɗa maka ta manzon Allah kai gaba ga wani malami ga tura ka cikin halaka da kuma aiki da maganar al'a'imma mallamai limammai guda hudu imamu Malik imamu Abu Hanifa imamu Malik imamu Shafi'i imamu Ahmad ibn Hanbal dukansu abinda suka faɗa idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi idza sahha al-hadithu fa huwa madhhabi ni in dai hadisi ya inganta to shi an mazhabi na don haka me an mazhabin Imam Maliki ingantaccen hadisi shi an mazhabin Imam Malik don haka in an ka zo wurin sallar jana'iza tunda hadisi ya inganta a karanta Fatiha to wannan karanta Fatiha shi an mazhabin Imam Maliki idza sahha al-hadithu huwa mazhabi ashe kenan kaga yan baya sun kirkiro su jingina ma Imam Maliki mazhaban Malikiya Hanafiya Hanbaliya Shafi'iyya kuma kowa gani yake shi daidai yan Malikiya suna ganin su daidai yan Shafi'iyya suna ganin su daidai yan Hanafiya Hanbaliya duk hakan kowa gani yake shi daidai da ra'ayi to babu wanda daidai sai wanda ya daidai da Qur'ani da hadisi sannan yan uwa hukunci ga mu'amaloli dole ne mu'amala ta kasance alal kitabi was sunna yadda Qur'ani yace da sunna tace kamar ciniki saye da saidawa ramce ijara da sauran abubuwa da aure da sauransu duka dole ne ya Qur'ani yace hadisi yace don Allah ya ce a'a ina rantsuwa da ubangijinka ba su imani sai sun hukunta ka sun saka kai ne mai hukunci tsakaninsu ga duk wani saɓani da ya zo tsakaninsu sannan ba su samu a cikin rayukansu ba su samun ƙaiƙai ba su samun ƙuncin ga zukatansu daga abin da ka hukunta kai manzo sallallahu alaihi wasallam wa yusallimu taslima kuma su miƙa waya Allah yake rantsuwa fa fala wa rabbika ina rantsuwa da ubangijinka ya kai Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah yake rantsuwa da annabi Allah yake rantsuwa da ubangijin annabin shi Allah yana rantsuwa da kai ne fala wa rabbika ina rantsuwa da ubangijinka ya kai Muhammad mutane da kake gani la yu'minuna ba su zama mu'minai hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum sai in sun saka kai alƙali ga duk wani sabanin da a tsakaninsu duk abin da aka kawo ina Qur'ani ina hadisi ina abin da annabi ya ce sannan in an kai musu hukunci da Qur'ani da hadisin annabi ba su samun ƙaiƙan zukata cikin abin da ka hukunta musu da ka zo ka yi musu hukunci magana ta ƙare in ka yi hukunci magana ta ƙare in kaga annabi in yana cikin mutane ya yi hukunci to duk wanda ka jiyatar da hukuncin manzon Allah kahiri ne munafikin Allah don ya annabi ya hurce fa hadisin shi malaman tafsiri sun ambaci cewa abinda asbabin sabkawa ga aya cewa wasu mutane ne guda biyu sun kai sabani wajen sha da ruwa lambu suke yi wannan lambun in an ka sako ruwa
in ya bi ga lambun wanga ya sha sai ya liƙe, sai ya ruwa su hurce ya liƙe lambu ne, sai ruwa su ci gaba da tahiya su kai ga lambu wanda a gabanin shi. Shi kuma in ya sha ruwa sai ya liƙe nashi, ruwa su ci gaba da tahiya su kai ga lambun wani wanda a baya gare shi. To haka ne ake shayar da ruwan a lokacin manzo sallallahu alaihi wasallam. To abin da ya faru sai sun ka samu saɓani da Zubairu da wani mutum, sai sun ka samu saɓani hukunci, sai suka samu saɓani da aka zo aka yi manzo Allah bayani, shi wanga shi gaban sai an fara da lambun Zubairu sannan aka yi gana shi. To sai yana faɗa da Zubairu cewa sai ya buɗe mai ruwa sun kai ga lambun shi. Shi ko Zubairu bai ƙare sha da nashi ruwa ba. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka sha da ruwa, in nurinka ya samu to ka sakan ma ɗan uwanka saurce. Mi mutumin ga ya ce wadda annabi ya ka bari sai ka shayar da ruwa sannan ka bari ruwa su hurce. Sai wannan mutumin ya ce oh, ka ba Zubairu gaskiya ko don yana ɗan ammaka? Wai annabi yake ce haka, ka ba Zubairu gaskiya don yana naka? To yanzu wanda ya ce ma annabi haka gaba gare shi, me za ka ce da hadisin annabi an karanta mai? Ai ko marin ka yana yi. Wanga ha annabi ya yi hukuncin wa, amma yake ce ma annabi ka ba shi gaskiya don yana ɗan amminka, ɗan ammaka. Don haka tunda yana naka ka ba shi gaskiya. Sai annabi ya ce Zubairu ka bari sai gadinarka ta cika sosai har gaban gaye sannan ka saka mishi. Saboda da hukuncin da annabi ya yi akan sulhi ne. Zubairu shi adda haƙƙi sai gadinar shi ta sha ruwa sosai, in ta ƙoshi sannan shi sha ya bari ruwa su kai ga wancan. To amma yanzu don maslaha kowa ya samu, sai annabi ya ce to in dai gadinar ka ta ɗan sha ruwa to ka bari shi wurce shi ma ya samu. To da ya ga cewa wancan mutum tsagere ne, sai annabi ya ce mai riƙe ruwa sai gadinar ka ta cika sosai har ruwa sun kai ga bangayen gadinar ka sannan ka saka mishi. In ya so duk abin da zai yi, ba hukuncin annabi na bai ka so ya saba ma? To irin waɗannan mutane akwai su yanzu ko babu su? To malaman tafsiri suka ce sanadiyar sauka wannan aya kenan. Fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim haraja mimma qadayta wa yusallimu taslima. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ta sauka ne a sababin wannan qadiyya din. Kaga duk wanda za a kama hukuncin annabi bai yarda da shi ba, to tabbas ka ce ba mumini na ba. In ka rance da Allah ba mumini na ba, kai gaskiya baka da kafara. Hadisin annabi abba ka yarda da shi ba. In kana iyawa kai mai wa'azi, kai wa'azin ma da bai ji, doki ge za ka rabka mai. Annabi ya ce kaza, ya ce to amma dai yana cewa amman nan kana kai mai kulli. Nusashi. Amma ni a ce hadisin annabi ka ce amma gidanwa. Don haka duk wanda an ka ce maga hadisin annabi ya ce amma to hukuncin shi kamata ya a yade shi. A kai mai bugu. Saboda ba gaskiya ke taya da shi ba. Haka nan hukunci ga abin da ya shahi haddodi da kisasi, shi ma da littafin Allah ake yi, da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ce mun rubuta cikin attaura cewa rai ana kashe shi saboda rai. Wannan hukuncin da ya zo a cikin tauraita alƙur'ani ya hakaito shi, kuma shine hukuncin mu a musulunce, cewa wanda ya kashe wani da ganga a kashe shi. Ido shi ma ana kwalkwale saboda ido, duk wanda ya kwalkwale ma wani ido shi ma a kwalkwale idon shi. Haka na hanci shi ma ana cire shi saboda hanci, wanda ya cire hancin wani shi ma a cire hancin shi. Kunne ana cire shi saboda kunne, duk wanda ya cire kunnen wani da ganga a cire mai kunne. Haure ana kare shi saboda haure, wanda ya kare hauren wani shi ma a kare mishi.
sannan sauran raununuka su ko kisasi ake musu. Sauran raununuka rauni in mutum ya yanke ka sai a yanke shi gwargwadon wannan yanka, in ya soke ka a yi mai suka gwargwadon wannan sukan. Juro raununuka sai waɗanda aka tsoron talafa gare su idan an kai, waɗanda ba a kisasi gare su, akwai raununukan ba a musu kisasi, ko ko ana tsoron su ki tsayawa inda an kai su, ko ko ba a iya yin su daidai haka nan, kamar raunin da yake tsakiyar ƙashi. To kaga in an kai ba a tabbatar da cewa an yi shi daidai wurin, amma in ga gaba ne hannu bakin ku'i shi ma haka nan, in ga gwiwa hannu ne mai ruhuki shi ma a ɗebe mai haka nan shikenan. Amma ga cinya, tsakiyar cinya, wannan ba za a kare mutum tsakiyar cinya ba, don ya kare cinya wani tsakiyar cinya sai a koma ma hukunci wanda ya kamata a yi, saboda ba a san inda zai tsaya ba. Kuma ƙa'idar rauni ba a yi ne sai an warke, ƙisasi sai an warke sannan ake yi. Shi sa wani da an kai mishi rauni ga ƙafa ya kai ƙara wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kai hankuri haka warke. Ya matsa ma annabi a yi mai ramuwa, a yi mai ƙisasi. Sai annabi ya kira wancan an kai mai rauni irin wannan. To shi wanda an kai mai raunin na farko sai raunin shi ya ƙi warkewa, yayi ta tafiya har ya canye mai ƙafa ya koma gurgu. Sai ce manzo Allah ka gani na koma gurgu, sai ce batalallahu arajaka, Allah ya ƙara gurguntar da kai, Allah ya ɓata gurgunta ka je ta gurgunta mana, ba na ce maka ka bari haka warke ba sannan a yi kisasi, inda raunin ya tsaya a yi mai gwagwaron wannan ka kiya ka ce sai an yi maka, sai an rama ma. Saboda haka ka'ida sai a bari sai rauni ya warke. In bakin wuyan hannu mutum ya kace mutum, sai in ya warke, in ya ci har ya kawo ga gwiwa hannu, to in an tashi ga bakin gwiwa hannu za a kace mishi, bakin inda rauni ya tsaya, ba bakin inda an kai rauni ba, bakin inda rauni ya tsaya na ake kisasi. Allah shi gafarta mana, Allah shi tabbatar da mu akan sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ba mu ikon waiwayowa ga asalin addinin mu na gaskiya shine alqur'ani da hadisi. Allah ya raba mu da surutan mutane da aqwalur rijali da ara'ur rijali da ikhtilafun da aqawilun da ta'wilatun da taraddudun. Allah ka raba mu da su, ka mai da mu daga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.